to shikenan mami da Allah ki mika min sakon bangajiya kowa da kowa duk wanda ya zo wannan harkar ubangiji Allah ya mai da shi gidansa abba ne yake so ya daura min aure da wani shi yasa kewa gudo ki da wannan gidan ni kuma wallahi ba na san shi kin dangin ki akwai wanda suka kai wannan mutum har ni din in na kai gida duk wannan haushi kin ba ka hutun ma amma cika kike kare kina kyau ni kuma ina ta bushewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ya mutanen nan za su yi mana haka dakto ai ba police station ba ko ina za ku je ba za ku yi nasara ba wace irin magana kake haka wallahi ni ban taba ganin lusarin namiji irin ka ba in na daka ta kai yaran nan su ma kansu lusaraye za su koma irin ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ya mutanen nan za su yi mana haka ya rasa matar da zai nema sai yar marasa mutunci ba na so a sanar mishi komai tukunna to ai hajiya dama na ga ai dole sai ya sani shut up my friend wannan yaron wai daga ina ka samu wannan yaron what kind of thing is this alai balarabe dan Allah kana ga we are talking to this boy ya fita zai going out of off bai bangin mana kofa who are you ni za a yi haka wallahi sai na ga Jalal sai duk abin da zai faru ya faru wallahi sai na ga masa